إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kamar yadda muka ambata insha Allah yau zamu gabatar da darasi game da abin da ya shafi zabubbukan da suke tafi wadda muka yi mishi take da ku guji kazamar siyasa. Ku guji kazamar siyasa. Ku guji kazamar siyasa. Kallon maslaharka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar jama'arka kazamar siyasa ce. Kazamar siyasa ce kallon maslahar kanka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar al'ummarka, wannan kazamar siyasa ce. Kazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka taɓa mutuncin mutane. Kazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka zub da mutuncinka. Kazamar siyasa ce goyon bayan mabarnata. Kazamar siyasa ce siyasar ta da hargitsi da sabbaba asarar dukiyar mutane. Kazamar siyasa ce siyasar da za a haddasa rasa rayukan mutane. Kazamar siyasa ce siyasar da za ka sai da lahirarka don duniyarka. Ku guji kazamar siyasa. Abu na farko da Allah ya wajabta ma kowane musulmi ya sani shine duk abin da ya aikata a rayuwarsa Allah zai zo mishi da wannan abin ya mai hisabi a kansa. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwarsa Allah zai zo mishi da wannan abin ya kuma mishi hisabi akan wannan. fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah ya ce fa wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lanas'alannakum ajma'in,
Allah ya ce zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun. Allah ya ce game da abin da suke aikata. Duk abin da ka aikata a rayuwarka, duk abin da ka aikata a rayuwarka, Allah zai tambaye ka akan wannan abin da ka aikatan. Sannan Allah sai da ya yi rantsuwa da zatinsa ya ce zai tambaye ka. Zai tambaye ka ko ba zai tambaye ka? Duk abin da aka ce akwai hisabi a kansa ba abin wasa ba ne. Duk abin da aka ce Allah zai tsaye da kai akan wannan abun a ranar alkiyama, ran da za ka haɗu da shi za a tsaye da kai akan wannan abun. Kar ka ɗauki wannan abun da wasa, kar ka ɗauke shi abin sharholiya. Zai iya ɓata maka duniya ya kuma ɓata maka lahira. Fawarabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun game da abin da suke aikatawa. Ka tuna cewa wannan al'amarin zaɓe da yake tafi, duk abin da ka yi wani ka kaɗa ma kuri'a, duk abin da ka yi ra'ayin wani ka ja ya kaɗa ma wani, duka Ubangiji zai tambaye ka. A suratu Yunus, Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa ma takunu fi sha'anin wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu 'an rabbika. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma takunu fi sha'ani. Allah ya ce ba za ka kasance a cikin wani sha'ani ba, ba za ka samu kanka a cikin wani al'amari ba. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce ba za ka ɗauki wani abu na alƙur'ani ka karanta ba. Wala ta'amaluna min amalin. Allah ce ba wani abu da za ku aikata daga cikin ayyukanku illa kunna alaikum shuhudan ittufiduna fihi. Allah ya ce face muna halarce, muna ganinku, muna jinku lokacin da kuka kutsa aikata wannan aikin. Jama'a muna ji? Wa ma takunu fi sha'ani. Allah ya ce ba wani sha'ani da zaka samu kanka. Gona zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin office zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin kada kuri'ar ka zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin cika sakamakon zabe zaka yi? Wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah yace kuma inda zaka dauki alqur'ani ka karanta izu ɗaya da ka karanta, shafi ɗaya da ka karanta, aya 10 da ka karanta, aya 1 da ka karanta, wala ta'amaluna min amalin. Allah ce ba wani aiki, kowane irin aiki ne da za ku aikata illa kunna alaikum shuhudan ittufiduna fihi. Allah ce face muna ji muna kallon ku lokacin da kuke aikata. Lokacin da zaka sanar da sakamakon zaɓe, Ubangiji ya ce ina ji ina ganin abin da za ka sanar. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ba abin da zai boyu ma Ubangijinka daidai da ƙwayar zarra a sama abin yake ko a ƙasa, wala asgara min zalika wala akbar. Ba abin da zai kasa ƙwayar komayya ko ya ɗara ƙwayar komayya illa fi kitabin mubin. Allah ce face yana cikin lauhul mahfuz a rubuce. Allah ya ce ba abin da zai boyu ma Allah. Duk abin da za ku aikata Allah ya ce ina sane da shi, ina ji. Allah ya ce ina gani. Jama'a muna ji? Duk abin da za ka yi Allah yana kallon ka. Duk abin da za ka yi Allah yana jinka. Allah zai tsaye da kai akan wannan al'amari ranar alkiyama. lokacin da
Lukman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Daga cikin abin da ya gaya wa ɗan, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا ما دان wa'azi akan shirka, ya mishi wa'azi akan biyayya ma iyaye, ya mishi wa'azi akan tsayi da sallah. Ya bunayya yace mishi ya kai dan dana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, duk abinda zaka aikata a rayuwarka idan abin daidai da ƙwayar komayya ne, abin alkhairi ne ko sharri, fatakun fi sakaratin, in ka tashi aikata abin ka je ka aikata shi a cikin kurman dutse, a huda dutse ka shiga a ce a cikinsa ka aikata wannan aikin. Aufis samawati, ko kuma ka hau sammai ka je ka aikata aikin, aufil ardi, ko ka shiga cikin ƙasa ka je ka aikata aikin, ya ati bihallah, Allah zai zo maka da wannan abin da ka aikata ranar alkiyama. Jama'a kun ji? Ya bunayya yace ya kai dana, innaha ai kasla sayyi'a awil hasna. Duk abin da zaka aikata mai kyau ko mai muni, fatakun fi sakra, wannan abin da zaka aikatan ya zama a cikin kurman dutse yake, aw fi samawati ko a sammai, aw fil ardi ko a ƙasa ne, ya ati bihallah, Allah zai zo da wannan abin filin alkiyama ya ma hisabi a kansa. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausasawa ne, Allah mai cikakken sani ne. Jama'a mun fahimta? Duka waɗannan ayoyi abinda suke nusar da mu, duk abinda ka aikata za a tsayi da kai akan abun ranar alkiyama. Duk abinda ka aikata za a tsayi da kai akan sa ranar alkiyama. Al'amarin zaɓe ba al'amari ne na amore ba, al'amari ne na lissafi. Ba laifi ne doktor da in ka yi shi ya wuce ba, wani abu ne da za ka dasa wani watakilka mutu ka bashi. Idan alkhairi ne za ka zama sababin zuwan wani alkhairi ne ma al'ummarka ka tafi ka bashi. Idan sharri ne watakil za ka zama sanadiyar zuwan wannan sharri ne wa jama'arka kuma ka tafi ka bashi. Abin na da nauyi ko ba shi da nauyi? Abu na farko dole ne akan duk wani musulmi mai hankali wanda yake tunanin haduwa da Allah, ya yi zaɓe don maslahar jama'arsa ba don maslahar kansa shi kadai ba. Ya yi zaɓe don maslahar al'ummarsa, don maslahar jama'arsa ba don maslahar kansa shi kadai ba. Idan ka je ka kawo wani don maslahar kanka da bukatar kanka, za ka yi ɗanda na sanin hakan a rayuwar duniya, za ka yi ɗanda na sanin hakan lokacin haɗuwarka da Allah. Ka duba jama'arka, kar ka kalli kanka, ka duba jama'arka, ka dubi al'ummarka, ka dubi rayuwar al'ummarka, ka duba makomarsu. Future ake kallo. Maganin siyasa ba maganin mota ba ne, ba maganin fili ba ne, ba maganin miliyan 1 ko miliyan 2 ba ne. Ka duba maslahar jama'arka, ka duba maslahar al'ummarka. Wannan ya faru da annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam tun yana jariri Fir'auna yake daukan ɗawainiyansa. Malamin tafsiri suka ce sai da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya haura shekara 30 duk kula da al'amarinsa Fir'auna ne yake kula da shi. Lokacin da Fir'auna ya kafirce, ya ƙi Allah, ya tasa banu Isra'ila da azabtarwa,
ran da annabi Musa ya zo zai mishi wa'azi sai ya goranta ma annabi Musa alaihi salatu wassalam waccar taimakonsa da ya yi a rayuwa. Kala alam nurabbika fina walidan? ألم نربك فينا وليدا ولبثت نعم. فينا من عمرك سنين Na'am. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين Kala قال fa'altuha. فعلتها نعم. إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي. تلك نعمة الله أكبر. تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا. فرعون yace ma annabi Musa ba mu rene ka ba ba mu dauki dawainiyanka tun kana jariri ba wala bifta fina min umrika sinin ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna maka hidima. Jama'a kun ji abin da Fir'aun ya faɗa? Alam nurabbika fina walidan. Annabi Musa yace, Fir'aun yace ma annabi Musa ba mu rene ka tun kana dan jariri muka dauki dawainiyarka muka taimake ka ba wala bista fina min umrika sinin muka yi ta daukan dawainiyanka a cikinmu kana zaune a hannunmu tsawon shekara da shekaru wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin kuma ka zo ka aikata danyen aikin da ka aikata kana mai butulci. Ba ya bugi wani bakibde ya mutu wajen raba fada ba shine yake goranta mishi. Ba abin da bamu maka batun kana jariri mun taimake ka mun dauki dawainiyarka mun maka duk abin da zamu maka na goma na arziki sannan ga sakamakon da ka zo ka mana ya goranta ma annabi Musa alaihi salatu wassalam. Karshe da annabi Musa ya zo da martani sai ya ce mishi wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. yace yanzu wannan ni'iman da kaminin annabi Musa an mishi ko ba a mishi ba? wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. yace wannan ni'ima tallafi da ka ban a rayuwa wannan dawainiya da ka dauka da ni tun ina yaro shine kake goranta mini bayan ka bautar da ƴan uwana banu Isra'il. annabi Musa yace ba wani abu da zan ragar maka tun daga ƴan uwana a cikin bauta. Jama'a mun fahimta? Shi mai manufa jama'ar sai yake kallo. Mai manufa jama'ar sai yake kallo ba kansa yake kallo. Wani durribibin da kaga yana yi akan dan takaran nan shine dan takaran ya bashi abin da ya bashi amma ba haka yake akan al'ummarsa ba. Amma tun da shi ya mishi yayi koda kuma kowa ba zai more shi ba. ka duba tafsirin al-Imam al-Bagawi wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. annabi Musa yace wa Fir'auna wa kaifa tamunnu alayya bitarbiya wa qadista abatta qaumi. yayi zaka mun gorin ka taimake ni bayan ka bautar da ƴan uwana. yace mishi duk abin da ka mun ya ɓaci tun daga jama'a ta a cikin bauta. jama'a mun fahimta? jama'arka za ka kalla karka kalli kai abinda za ka samu ka kalli rayuwar al'ummarka ka kalli jama'arka. wannan shi ke nuna cewa kana da lissafi. duk abinda za ka samu a siyasa duk abinda za ka samu a siyasa ka koma ka yi nazari ka yi lissafi. waɗansu sun samu ninkin ba ninkin abinda za ka samu kuma abin ya zo ya wuce. duk abin da za ka samu ka ɗaga ido ka kalla ka je ka kalli waɗanda aka buga siyasar da su a irin 2007 irin 2011 irin 2015 zuwa 2019 ka tuna abin da suke da shi yau ka kalli mai suke da shi. jama'a mun fahimta? wani gwamnatinsu ta tsaya
ya samu abin da ya samu, da gwamnatin ta faɗi sai abubuwa suka lalace, sai abokinsa shi kuma gwamnatinsu ne ta shigo, shi wancan da gwamnatinsu ta faɗin ya sa gidansa a kasuwa zai siyar, sai shi wannan da yanzu gwamnatinsu take ci sai ya zo ya yi mummunan tayi ma gidan abokinsa, sai abokin ya ce mishi wane ka saya da mutunci, kai ma za ka zo ka saya. Ya ce mishi ka saya da mutunci, yadda muka faɗi na sayar kai ma za ka zo ka sayar, ka saya da kima don kai ma ka samu wadda zai saya da kima. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Wane ne motar da aka bashi a 2011 yanzu yake hawanta? Jama'a mun fahimta? Ka yi siyasa bisa manufa, ka yi siyasa bisa manufa da lissafi. Ka dubi 'ya'yanka, in baka da 'ya'ya ka dubi kannanka, ka dubi anguwarku, ka dubi garinku, ka dubi jiharku, ka dubi ƙasarku, ka dubi al'ummarka. Karka yi don maslahar kanka kawai ka juya kai gabarin maslahar al'ummarka. Duk abinda za ka samu in dai don kanka ne, ka kau da kai daga maslahar jama'anka ba zai yi albarka ba. Ka zama wayayye shi ne wadda ya yarda ba shi kadai zai rayu ba, zai rayu ne da jama'arsa. Wayayye shi ne wadda ya yarda zai rayu ne da jama'arsa. Duk inda ka ga mutum ya riƙa ya kai wani a cikin al'umma, to al'umma ce ta yi taron dangi ta zama sababin zamansa wannan. Doktor, kai likita ne, waɗansu jama'a ne, wani ya koya ma turanci, wadda ya koya ma lissafi daban, wadda ya koya maka biology daban, wadda ya koya ma physics daban, wani wadda ya koya maka wani darasin ma yanzu baka san sunansa ba. Al'umma ce ta yi gayya ta mai da kai likita. Idan an ce wannan lauya ne, idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan profeso ne, in an ce wannan malam ne, wataƙila abun da ka zama hakan da shi ba a gidanku aka koyar da kai ba, jama'a ce. Don me yasa kai ba za ka yi rayuwa kai ma don su ba? Jama'a mun fahimta? Ka yi siyasa ta manufa, ka yi siyasa kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka, kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka. Kar a ce kanka kawai kake kallo, idonka na rufe gabarin jama'arka. Wannan shi ke nuna manufa, shi ke nuna sanin ciwon kai, shi ke nuna sanin da ire-iren ka za a iya gina al'umma rayayya. Yana daga cikin abinda kowane mutum ya kamata ya lura da shi mafi haɗari a harkar siyasa, shine karka yadda akan siyasarka ka bude kofan cin mutuncin mutane. Karka yadda saboda jam'iyyarka ko saboda ɗan takaranka ka fito ka ce za ka dinga cin mutuncin bayin Allah, za ta ɓaci maka ranar alkiyama. Annabi ya ce dukkan jini da dukiya da mutuncin musulmi haramun ne akan kowane musulmi. Wani saboda baka jam'iyyarsa ko baka goyon bayan ɗan takararsa sai ya fito ya jefe ka da duk abin da zai jefe ka. Wani in ya san wani abu na sirrin rayuwarka ma zai iya fitowa ya faɗa saboda baka goyon bayan ɗan takararsa. La haula wala quwwata illa billah. Karka yadda
ka yi siyasa ta taɓa mutuncin mutane akan wannan al'amari da kake tunkara, karka yadda da shi, karka yadda da siyasan zubar da mutuncinka kafin a ce ka isa zuwa ga manufarka. Hakki ne akan kanka da kanka ka tsare mutuncinka. Zubar da mutuncin kanka ne ka je kama mutane ƙarya akan jam'iyyarka ko akan ɗan takararka, ɗan takarar da kai ma baka san rayuwarsa, baka san yaya yake ba, wataƙil baka taɓa magana da shi ba, wataƙil baka taɓa ganinsa akan idonka ba, wataƙil baka da wani abu na gaskiya. Duk abin da ka sani game da ɗan takarar kan kai ma jita-jita ne, ka je ka tara mutane kana musu ƙarya a kansa. In kana kyautata mishi zato ka je ka zaɓe shi, amma kar ka yadda ka zub da mutuncinka a kansa. Jama'a mun fahimta? Laifi ne ka taɓa mutuncin wani akan siyasa, laifi ne ka zub da mutuncinka akan siyasa. Yaudarar jama'a zubar da kimanka ne, domin gobe ko jibi zai bayyana musu. Yi musu ƙarya zai bayyana musu. Akwai wata ƙarya da take saurin bayyana irin ƙaryar 'yan siyasa. Ka tsare mutuncinka. Yana daga cikin abinda kowane mutum ya kamata ya kiyaye game da al'amarin siyasa. Ka guji ƙazamar siyasa, shine ka guji siyasar sabbaba asarar dukiyar mutane. Karka yadda wani ya amfani da kai ka je ka ƙona motar wani, karka yadda wani ya yi amfani da kai ka je ka ƙona gidan wani, karka yadda wani ya yi amfani da kai ka je ka fasa shagon wani ko ka lalata dukiyar wani. Karka yadda akan wani ɗan siyasa ka je ka salwantar da dukiyar wani. Idan an zage shi, shi bayi da 'ya'ya ne? Jama'a mun fahimta? Idan an gaya mishi maganan da ba ku ji daɗi ba, shi bayi da 'ya'ya ne? Jama'a mun fahimta? Karka yadda ka je ka lalata dukiyar jama'a ko ka tada hargitsi a cikin al'umma saboda wani, kowane ne shi a cikin 'yan siyasa, kowane ne shi a cikin al'umma. Jama'a mun fahimta? Karka yadda wani ya yi amfani da kai wajen salwantar da ran wani, kowane ne shi. Karka yadda wani ya yi amfani da kai ko ya yi amfani da ku a je a taɓa jinin wani. Karka yadda. Jama'a mun fahimta? Jinaninku, dukiyarku, mutuncinku haramun ne a kanku. Haramun ne a kanku. Kaso da yawa na waɗannan 'yan siyasan ba ku ne manufarsu ba, kansu ita ce damuwarsu. Ba su ne manufarku ba, ba ku ne a gabansu ba. Ku kayan aiki ne na cimma muradunsu. Da yawa a cikinsu, ba duka ba, da yawa manufarsu duniyarsu. Manufarsu duniyarsu. Da yawa manufarsu duniyarsu. Ba ku ne damuwarsu ba, ba halin da kuke ciki ne damuwarsu ba, ba ci bayanku shi ne damuwarsu ba, ba kuma ku ci gaba shi ne ya dame su ba. Damuwarsu maslahar kansu da kansu. Kar ku yadda su yi amfani da ku cutar da junanku. Kar ku yadda.
su yi amfani da ku su cutar da ku. Kar ku yadda su yi amfani da sashi wajen cutar da sashi. Kar ku yadda. Idan ka gamsu da mutum za ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Idan ka gamsu da mutum za ka tallata shi, ka tallata shi. Amma kar ka yadda ka ci mutuncin wani ko ka farma wani a kansa. Jama'a muna fahimta? Wadda baya shiga harkar siyasa, baya takara, baya shiga hidimar siyasarsa sai ya hada da tsafe-tsafe, wannan lahira ce a gabansa? Kuma ku ne a gabansa? Ba zai yiwu a kanku don ya taimake ku a ce ya je ya yi tsafe-tsafe ba. Kuma waɗansu abubuwan abu ɗaya suke. Jama'a sun gagara fahimtar abin da gangan. Ɗan takara ne zai zo cikin anguwa ko gari ya yi launcin motoci sharon 506 ya kawo motoci kamar guda 50 ko 100, a kawo keke napep kamar 100 ko 200, a kawo mashina 300 ko 500, a zo a rabar da su. Sannan kuma wai ku ce bayan kun karbi waɗannan kayan kuma zai zo wajen ya sake muku asibiti. Dama wannan motocin da ya raba muku wakafi yayi saboda Allah, sadaka ya bayar fi sabilillah. Jama'a mun fahimta? Yayi mutum zai ware ɗaruruwan miliyoyi ya zo ya raba muku, sannan kuma ya dawo inda ya raba muku ya zo ya gina muku asibiti? Ta yaya? Dama wannan din ya baku ne don ya je ya tarar a gidan aljanna? Jama'a mun fahimta? Idan kai ma kai lissafin cewa bayan ya raba wannan zai dawo ma waɗanda ya rabawan ya musu wani abu, lissafin kan a juye yake. Illa man rahimallah. Illa man rahimallah. Sai waɗanda Allah ya kunsa tausayin al'ummar a cikin ransu. Ka yi siyasa, ka yi zaɓe saboda manufofi masu kyau. Ka yi zaɓe saboda manufofi masu kyau. Ka dubi jama'arka, ka dubi makomarku, ka dubi rayuwarku, ka dubi halin da kuke ciki, ka nemi taimakon Allah. Ka yi abin don manufa mai kyau. Ko ba a baka komai ba, Allah zai taimake ka. Ko ba a baka komai ba, Allah zai taimake ka. Ina jan hankali da nasiha mai 'yan uwana ɗaliban ilimi. Ku yi taka tsantsan da al'amarin 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da al'amarin waɗansu daga cikin waɗannan 'yan siyasa. Da yawa, akwai da yawa a cikin 'yan siyasa. Kaga a ce malami zai zo ya zauna ya ma tara jama'a suna sauraronsa, wallahi haushi suke ji. Wace hanya za su bi su barar da wannan damar da kake da itan? Wallahi akan zauna a shirya ta musamman. Kar ka shiga abin da baka san kansa ba. Ku yi taka tsantsan. Akwai 'yan siyasa mutanen kirki waɗanda suke da manufofi masu kyau, waɗanda suke da manufofi na alkhairi akan al'umma. Akwai gurɓatattu wadda haushin masu addini suke ji. Kuma a koyaushe kana ɗalibin ilimi, kana mai wa'azi, ka dinga tuna abinda Allah ya baka yafi abinda Allah ya bashi. Ka dinga tuna haka. Karka yadda ka kaskantar da kanka, karka yadda ka walakantar da kanka. Allah ya maka baiwa, Allah ya maka goma ta arziki.
ka tuna duk abinda zaka samu, ka tuna duk abinda zaka samu, ka tuna duk abinda zaka samu. Idan ka gina shi akan son zuciya zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ya halatta ɗan siyasa ya ma kyauta ka karɓa, amma fa da yawa na kyaututtukan wallahi cin hanci ne. Za a baka ne manufar kyautar shine a rufe maka baki, ko ka goyi bayan barna ko ka yi shiru akan barna. Wadda ya karbi kyauta akan wannan cin hanci ne ko ba cin hanci ba? Haka ya faru da annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da wannan sarauniya mai mulkin Saba da waɗansu malamai suke cewa sunanta Bilkis. Lokacin da alhuda-huda ya kawo mata labarin ya je Saba'i ya samu wata mata tana mulkansu, ya ba ta labarin, ya ba alhuda-huda ya ba ma annabi Suleiman labarin yadda Saba'i da mulkin Saba'i yake gudana a ƙarƙashin wannan sarauniya tasu. Annabi Suleiman sai ya ce to zan bincika in ji labarin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Sai ya ɗauki leta, ya rubuta leta, ya ba ma alhuda-huda, ya ce mishi ya kai wa mutanen Saba'i, ya kai ma ita wannan sarauniya da take mulkan Saba'i, sannan ya tsaya ya jira ya ji wace amsa da a bayar. Idhab bi kitabi haza, اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. نعم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. نعم. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. سيتي ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. النبي سليمان عليه الصلاة والسلام سيتي مع الهدى اذهب بكتابي هذا، yace mishi ka tafi da letata ga ta zuwa ga mutanen Saba'i, zuwa ga wannan mai sarauta. idhhab bi kitabi hadha, ka tafi da letata zuwa ga Bilkis fa alqi ilaihim, idan ka je ka jefa musu letar. thumma tawalla anhum, sai ka koma gefe ka tsaya, fanzur ma za yarji'un, ka ji me da su ci. Malamai suka ce ofishin Bilkis kai tsaye ya tafi, ya je ya saka mata letan. Lokacin da ta shigo ta ɗauki wannan wasiƙa ta buɗe ta karanta,
sai ta tattara manyan jami'an gwamnatinta ta ce a zo a yi mitin na gaggawa. ƙalar ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnatina, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce an zo an jefa mini wata laita mai daraja, innahu min Sulaiman, letar daga Sulaimanu ne, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara rubuta letar ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin letar? Allah ta'alu alayya. Annabi Sulaiman ya ce kar ku mun taurin kai, wa atuni muslimin, ku zo kawai kuna masu miƙa wuya. Iya abin da ya rubuta kenan ya aika musu. Qalat sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ku ban shawara akan wannan al'amari da ya taso mini tsakanina da Sulaiman. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashadun, bazan zartas da wani hukunci ba, bazan yanke wani hukunci ba hatta tashhadun, har sai da yawunku, sai na ji shawararku. Qalu, sai suka ce mata nahnu ulu quwwatin, suka ce ranke dade ai muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi mai tsanani. Wal amru ilayki, al'amarinki na gunki, fanzuri ma za ta amurin, ke dai dubi wani umurni zaki bamu. In kin ce mu je mu zo miki da Suleiman, mu je mu zo miki da shi. In kin ce mu zo miki da kansa, mu je mu zo miki da kansa. Nahnu ulu quwwa, muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi na fitan hankali. Wal amru ilayki, suka ce mu ba ruwanmu, kawai ki duba me ya dace, fanzuri ma za ta amurin, kawai ba mu umurni. Qalat sai ta ce musu innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Ta ce a'a, ai irin waɗannan masu mulki idan suka shigo wata alƙarya sukan yi rugurugu da alƙaryar, wa ja'alu a izzata ahliha azilla, sannan manyan alƙaryan, masu izzan alƙaryan, waɗanda suke rike da madafun ikon alƙaryan, sai su mai da su kaskantattu, waɗansu a karkashe su, waɗansu a sa su a kurkuku. Wa kadhalika yaf'alun, tace haka suke. Sai ta ce ba yaƙi, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin, ta ce ku bar ni da Sulaimanu, zan aika mishi da kyautan kuɗi, fanaziratun, sai na tsaya na yi dako, bima yarji'ul mursalun, ‘yan aika na mi da mai da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Jama'a mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake basu sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce a ai malam wane a bashi 15, in ba a bashi 15 ko 20 ba za a yi rikici da shi. Haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani dil ne tsakaninka da su kuma sai sun yi mitin, kowane malami su kalli mai za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce a'a ba zai yi mu ba, a bashi 20. Dole ɗalibin ilimi ka zama mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta ɓare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura mu Sulaimanu kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai naga yan aike na da wani sako da su dawo, an karba ko ba a karba ba. Jama'a kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnantawa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Sulaiman, sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala sai Annabi Sulaiman ya ce mishi atumidunani bimali. Annabi Sulaiman ya ce ni ne za ku kawo mini kuɗi?
fama atani Allahu khairun mimma atakum, yace abinda Allah ya bani yafi abinda Allah ya baku, bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abinda kuka kawo mini na kyauta. sai yace irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, yace ku dauki kyautanta ku mayar mata. falana'atiyannakum bijunudin la qibala lakum biha, idan sun ki su zo su bada kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan hadda su ifiritu. jama'a mun fahimta? la qibala lakum biha wala nukhrijannakum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga saba'i a walakance suna makaskanta. yace ku koma, ai ba karban kyautan kafiri bai halatta bane, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne, wannan matsayin da ya daukan ake so a sauke shi. jama'a mun fahimta? almajirai ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da yan siyasa, ku yi taka tsantsan da yan siyasa. akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurbatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba. sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. yau abinda muke gani waɗansu ɗaliban ilimi suke shiga na harkar siyasa, abin takaici ne. abin takaici ne. in ka gamsu da ɗan takaranka ka yi shi, idan kana da tabbas akan mutumin kirki ne ka tallata shi in kana so ka tallata shi, amma don me za ka yi rigima da wani malami akan shi? kuma ka kalli yadda polisinsu yake. idan kai yanzu kana goyon bayan wani ɗan takara a matsayinka na malami, kun fahimta? idan wani ɗan siyasa ya ci mutuncinka, su fa wadda kake goyon bayan sun ba za su fito su taimake ka a faɗan ba. to don me shi in sun mishi na siyasa kai za ka fito ka kare shi? ka yi shi, amma don me za ka shigo rigimar da ba ta shafe ka ba? doktor mun fahimta? idan malami aka taɓa, su wadda malamin ke goyon bayansu ba za su ce kuma su bar malamin ya yi ta fama da kansa. to don me kai in an taba shi kai ne zaka fito kai kuma ka kare shi? shi bai da ƴaƴa ne? shi bai da ƴaƴa ne? ka goyi bayansa in ya maka, ka goyi bayansa, ka tallata shi in ya maka, tallata shi. amma wani in ya zagi ubansa kai ne zaka zo ka karama mishi? shi idan an zagi ubanka zai zo ya rama maka ne? haka ne doktor. zaka ga wai an ɓaci ɗan siyasa, wai malami ya zo zai rama mishi akan me? shi bayi da baki ne? shi bayi da ƴaƴa ne? ka goyi bayansa, amma don me za ka yi rigima da ɗan uwanka wadda constituency ku ɗaya a kan shi, wadda shi in an taɓa ka shi ba zai shiga ma faɗan ba? jama'a mun fahimta? abinda ya kamata kenan, ka goyi bayan ɗan takaranka, ka yi shi, ka tallata shi in za ka tallata shi. amma idan rigimar su ta siyasa ta taso, to su yi kayansu, domin da yawa ai harka ne na tashanci. to don me kai za ka shiga ciki? jama'a mun fahimta? da yawa wannan rigiman sun na tashanci ne, kuma duk yadda ka ga almajiri a tafiyarsu, wallahi sun fi yadda da junansu a kanka. saboda haka idan kai kana goyon bayan wannan yana goyon bayan wannan, ko biyu kar ku yadda su haɗa ku rigima. gobe ko jibi da ka gansu a jam'iyya ɗaya, wannan yana ɗaga hannun wannan. haka ne. don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? so kamar yadda muka faɗa, in ɗan takara ya maka, ka zaɓe shi, idan ka ga za ka tallata shi, ka tallata shi.
saboda abin da kake kyautata zato dukkan waɗannan almajirai da malamai da suke magana akan siyasa mu muna kyautata musu zato suna fatan alkhairi ne ma al'ummarsu suna kuma so su ga alkhairi ne cikin al'ummarsu suna kuma so su ga mutumin kirki ya jagoranci al'ummarsu to amma akwai abin da akwai ruwanka akwai abin da ba ruwanka. Jama'a mun fahimta? Akwai abin da ya shafe ka akwai abin da bai shafe ka ba. Abin da ka sani na ɗan takaranka na alkairansa na ci gabansa na abin da yake da shi manufofi na alkairi ka yi bayani wa al'umma. In ɗan uwansa ɗan siyasa ya ce shege ne sheje kare kansa ya gaya wa mutane waye ubansa. Jama'a mun fahimta? Amma ba kai ne za ka zo kan mimbarinka ka ce za ka ma mutane bayani a kansa ba. Tun da ka san maganar ta siyasa ce ba ta gaske ba ce. Ta siyasa ce ba ta gaske ba ne. To tun da kuma harkar su ce ta siyasa yau daidai ne man sagir idan wani ya faɗi wata magana akan abin da ka sani ba daidai ba ne ka fito kai bayani. Amma wannan abin da suke drama ne. Drama ne. Waye bai gani ba. Duk waɗanda suke ba ta kashi a 'yan siyasan nan ka faɗi wadda kai ba tarihi ba kai baka gansu a lema ɗaya ba waye da waye wadda kai baka gansu a inuwa ɗaya ba kuma gobe da ɗan takaran kan da ɗan takaran wancan za ka gansu kuma a inuwa ɗaya don me za ka yi faɗa da jama'a a kansu saboda ku almajirai ku sani mutanen nan ba ku ne damuwansu ba ku suna me da ku kayan aikinsu ne suna mai da ku kayan aikinsu ne ku zan wayayyu suna mai da ku kayan aikinsu ne karka yadda wani ya yi amfani da kai ya ci mutuncin wani karka yadda wani ya yi amfani da kai a taɓa dukiya koran wani muna kira zuwa ga shugabanni da jagorori da 'yan siyasa ku ji tsoron Allah ku sani cewa wannan amana ta jagorancin al'umma ba karamar amana ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha amana wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Annabi ya ce shugabanci amana ce ranar alkiyama kaskanci ne da ɗan da na sani illa man akhadha bi haqqiha wa adda alladhi alaihi fiha sai dai wanda ya karba da haƙƙinsa ya sauke hakkokin jama'a da yake cikin shugabancin. Ku tuna cewa wannan al'amari da kuke nema idan ba ku karɓe shi ba ku neme shi ta hanyar da ta dace ba ko ba ku sauke nauyin da yake kanku a ciki ba zai zama ɗan da na sani da nadama a ranar alkiyama. Muna kira zuwa ga jagorori da shugabanni ku duba al'amarin al'ummarku irin yau rayuwar da ake ciki a ƙasar nan al'amarin ya ƙazanta kuma abin mamaki duk wadda zai fito ya yi magana hatta wannan policy na cashless da ake magana in kaga mutum ya fito ya yi magana to da ka samu ɗan birni ne wadda suke ɗanɗanan abun wato mutanenmu kaso 70 ko 65 cikin 100 duka suna ƙauye ne duk jihar da aka ce maka sun kai miliyan 7 to da ka samu miliyan 4 a ƙauyuka suke miliyan 2 ko 3 ne suke birni. Wannan tsari doktor in yau a ce dun Najeriya kowa ya ɗau kuɗinsa ya mai da shi banki yanzu matsalar da muke samu mai tsanani ita ce figas ɗin ma mutanenmu ba sani ba za a je kasuwan a tura mishi 2,500 ba zai iya bambance tsakanin 2,500 a alat da 2,000 naira 50 ba to in ma ya kai kudin san yanzu wannan bayi bukatan a wayar mai da kai kafin a dora shi akan wannan tsari ka fa ajiye maganar network ka fa ajiye akwai kasuwanninmu da yawa ita kasuwar kanta kasuwan babu network da ka samu kasuwar in ana so a buga waya mutum na kasuwar in ka neme shi a waya ba za ka same shi ba da ka samu akwai wata gindin bishiya ko wani dutse da a wajen ne za a je a buga waya yanzu duk shanu da abinci da aka kawo kasuwan sai an tafi wannan wajen tukunna a je a yi transfer saboda Allah
to wannan fa duka yana da sauki, wannan duka yana da sauki. Ka je ka gwada yanzu, ka koma gidanku, na baka assignment, ka koma gidanku daga babanka zuwa yadikonka zuwa yayunka mata da sauransu, ka gwada ka buɗe wayanka ka nuna mata alert na wani kuɗi, ka ce mata wannan nawa ne. To idan ma za ta yi harka da waya ɗin, ina ce sai ta iya. Yaya ta san za ta tura 2,500? Ina sai an koya mata. Yaya ta san ake rubuta 1,500 a tura? Jama'a mun fahimta? Wannan maganan haka ne ko ba haka ba? Yanzu waɗannan ƙauyuka da ba su da primary school, kace su ma su hau kan wannan tsarin, to an ji za a yi amfani da shi ɗin, kuma an ji an kai musu network ɗin. Yanzu kai a tunaninka, don Allah ka tuna 'yan uwanka na ƙauye, baffannunka, 'ya'yan baffannunka da 'yan uwanka, wane ne za a ce mishi tura 5,500 ya ɗauka a waya ya tura daidai? Saboda Allah, dole ku kalli mutanenku. Tsari ne mai kyau, tsari ne mai kyau wadda akwai ci, amma ba a mai shimfiɗan da al'umma da za ta more shi ba. Saboda haka yanzu wannan sati ga nan kasuwanninmu rututu na kan hanyar nan kusan ba su ciyu ba. Akwai wadda a tsarinsa doktor ya fi shekara 40 duk kasuwannin da suke kewaye da su yana ci. Zai je talata wannan, laraba zai tafi waccar kasuwan, ran juma'a zai tafi waccar kasuwan. Ya fi shekara 40 yana yawon kasuwanni, bai taba transfer ba. Ya za ka ce a wata 3 yayi? Ko yana da wayan, ko yana da application din, wannan orientation da bai samu ba, ya za a iya zo ya ba da shanunsa ka ce kudinsa yana waya ya tafi gida? Akwai bukatar haka ne, akwai bukatar a wayar mishi da kai ya gane cewa, jama'a haka ne ko ba haka bane? Akwai bukatar a wayar mishi da kai ya gane kudin da yake wayan sannan da gaske kudi ne. Yaya mutum zai yi noma ya kawo buhun wakensa 10 ko buhun gyaɗansa 10 ko buhun masaransa guda 10 ya kawo kasuwa, ka ce ka tura mishi a waya, ya zo da masaransa kasuwa ya koma ka ce mishi kudin yana waya? Shi fa tun da aka haife shi yau shekaransa 60 a duniya bai taba sanin abun ba. Ashe kenan akwai bukatar a nuna mishi fa kudin da aka tura mai a wayan nan da gaske ne kudinsa ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da muka yi lacca ga nan doctor suna daga cikin wadda suka shirya gwaje-gwaje kafin aure, sai aka yi tunanin a gabatar da laccan a multipurpose. Na ce kar a yi, mutanenmu har yanzu multipurpose ɗin ba su yadda da ita ba. Idan an ce za a yi wa'azi a multipurpose, ba kowa ne zai bar matarsa ta je ba, amma in aka ce a masallaci kaza sai a je. Haka ne ko ba haka ba? Wani jin kawai wa'azin a multipurpose ne ma shi mamaki zai bashi, ko a ce wa'azin a stadium ne mamaki zai bashi. Ashe kenan akwai bukatar a wayar mishi da kai kafin a ɗora shi akan tsarin. Haka ne ko ba haka bane? To lallai akwai kalubale mai yawa. Idan wannan abin kuna yi don al'ummarku ne, kuna yi don al'ummarku ne, ku ji tsoron Allah, ku samar da tsari da za a wayar da kan al'umma. Tsari ne mai kyau, kuma tsari ne da yake nuna ci gaban al'umma, amma al'ummarku ba su da wayewa a kansa, kuma hakkinsu ne a wayar musu da kai kafin nan. Idan wadda yake cikin birni headquarter jiharsu yana transfer a samu matsala, ina wadda yake kawai? Ina wadda yake kawai? Shekaran jiya muke magana da waɗansu 'yan uwa, su yanzu aikin da suka shiga ma, matan da suke karantar da su da sauransu, ɗaya daga cikin darasin da suka samu su koya musu ma su gane waɗannan figures ɗin. 10 ɗaya ne da 0 ɗaya, 100 ɗaya ne da 0 2. Ita ba ta sani ba, in an tura mata 1000 ba ta san yadda ake rubuta 1000 da naira da 100 ba. To yanzu wannan azo a ce a wata 3 ko wata 4 kowa ya hau wannan tsarin? Ba zai yiwu ba. In dai don jama'a kuke yi, to ku ji tsoron Allah, kuma ku je ku bi kasuwanninmu yanzu da suke ci a ranaku na wannan hanyoyinmu da sauransu. Kawai ku je ku ga yadda kasuwannin suka mutu. Wani duddabonka ba zai dauki, ba za ka dauka yansa ba sai inda kashi a hannu. To idan a ƙwariyar jiha ana layi na neman cash, ina kuma ƙauyukan da ma ba su da banki?
to ku sani al'ummar ku amana ne akan ubangiji zai tambaye ku akan su wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi duk wani shugaba mai kiwo ne kuma abin tambaya ne akan kiwo. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma ƙasar mu, Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke tafi Allah ya sa a yi su cikin aminci. Ubangiji ya tabbatar mana da abin da shine alkhairi gare mu da al'ummar mu. Allah ya faranta mana rai da zaɓen duk wadda za a zaɓa ya zama alkhairi a cikin al'umma. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.